za ka karanta musulunci daga farkonsa har ƙarshe, ba za ka ga inda Allah ya bada umarnin ka je ka bauta wa wani in ya yadda da kai sannan ne Allah zai yadda da kai ba. Babu wannan zancen. Allah mubasharatan ake bauta masa. Mun ce mubasharatan shine karka sa kowa a tsakani. Akwai tsakani ta hanyar ilmantarwa. Babban tsakaninmu da Allah shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine aka bai wa sako, shine wasita ta haƙiƙa da take tsakanin Allah da bayi. Shi aka aiko mana dan ya koya mana yadda zamu bautawa Allah, dan Allah ya yadda da mu dan mu samu shiga aljanna. Amma shi kansa ba a aiko mana shi dan sai mu bauta masa, sannan bautar ta tashi daga wurinsa kuma Allah ya karba ba. Ba haka Allah ya sa lamarinsa ba. Duk mai karanta Qur'ani ya gane shi, ba haka abin yake ba. An fahimci abin? Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu ga ya koya wa sahabbansa haka ba, cewa ku zo ku bauta mini sannan bautar sai ta je gun Allah. Ba haka bane. Yawwa. A bauta wa Allah, ana zancen bauta, amma maganar ilimi da falala to fa babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk falalar da mutum yake so a duniya, to in ba ta hanyar manzon Allah ba, ba zai same ta ba. Yawwa. A bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a nemi karantarwarsa, a karanta abin da ya bari. Ga abin da ya bari nan duk a cikin littattafai. Yadda yake sallah an koya mana, yadda yake shiga ban daki an koya mana, kai kwanciya da iyali duk ya koya mana. Ga abin da zamu ce, in zaka shiga kasuwa ga abin da zaka ce, ga yadda zaka yi mu'amala, ga yadda zaka gaisa dan uwanka, sakin fuska, mu'amala mai kyau, yin gaskiya, duk wannan shine karantarwa. To a ce duk ya koya mana hazzancen farauta, amma bai koya mana yadda zamu je ga Allah ba, yadda zamu yi addu'a, yadda zamu yi bauta, a ce sai a hada mu da wasu mutane sai sun yadda da mu sannan Allah ya yadda. Wannan san baya cikin sakon musulunci. Ba haka Allah ya wannan addinin ba. Allah ya fahimtar da mu. Barakallahu.